Ashe an kama ka Mr. 442. Ni ban kashe kowa ba. To garin yaya aka kama ka? Ba ma jin magana 442 ba ma jin magana. Ka san me ya faru ko da baka nan? Masoyana na suna kuka. Wani hali kika shiga da 442 ba yana? Gaskiya na shiga yanayi mawuyacin yanayi sosai. Me ya kai ka suka kama ka? Na biya zuciya na. Na kuta hayyaci na. To ya za a yi su sake ka? Ala kawo nera. Me ya kai ka Nijar? Soyayya ce fa raina. Idan aka sake ka ya za ka yi? Shakata mu fuska. Sai me kuma? Cika kudi a banki na garanti ya bebe. Wasu fa suna zagin ka. Da rabbana ne ya kyale mu ko sun kama za su kyale mu. 442 ya dawo. Yaro kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ni ne na kusula goma. Dan Allah ku ci gaba da yin subscribe. Dan Allah. I love you. Aha.